Jiya mun kwana cikin baƙin ciki da ɓacin rai da damuwa. Na so a ce an fara wannan wa'azin karfe 10 daidai da aka faɗa, amma baccin ma bai zo ba. Saboda labari da na samu daga Kano, 'yan Hizba suka bugo min da hotuna da komai, yadda wasu yara 'yan ta'adda suka shiga gidan wani bawan Allah, suka kashe masa mata mai suna Fatima da 'ya'yanta guda 6 maza da mata. Wannan abin idan ka fassara shi a kanka, kai ne yanzu ka koma gida daga gurin lacca ko daga ofis ko daga gona ko daga makaranta ko daga gurin aiki, ka je ka tara an shimfiɗe maka matarka da 'ya'yanka gabaki ɗaya, wani ɗan ta'adda ya zo ya yanka maka su, har ya zuba wasu a cikin rijiya. Wannan abu na rasa yadda zan iya suranta shi a cikin kwakwalwata. Sai na yi tunani, ai Fir'auna ya yi irin wannan, amma sai na ga na Fir'auna bai kai munin wannan ba. Domin Fir'auna baya yanka maza. Fir'auna abato baya yanka mata, maza ike yankawa. Yuzabbihuna abna'ahum wa yastahyuna nisa'ahum. Allah ya ce Fir'auna ma wato yafi 'yan wannan ta'addar tausayi. Domin shi Fir'auna maza yake kashewa, baya kashe mata. Sannan sai na tunani, to ai a zamanin jahiliya ana kashe yara, sai nan ma na ga shi ma bai kai munin wannan ba, domin su kuma mata suke kashewa suke barin maza. Da haka wanda ya yi ta'addanci ya haɗa yara maza da yara mata da uwarsu ya kashe su, ni ban taɓa karanta irin wannan ta'addancin ba a tarihi. Ban taɓa ganin rashin imani irin wannan ba. Ban taɓa ganin rashin tausayi irin wannan ba. Ban taɓa ganin wato rashin ta'ida irin wannan ba. Uwa a gaban 'ya'yanta ka kashe ta, ka kashe su. Wannan babban musifa ce. Muna cikin halin ƙaƙanika yi. Kenan yanzu gidanmu ba security, hanyoyinmu ba security. Ba mu da security a gida, ka tafi wani guri, wani ya zo har gida ya kashe maka iyali. Ba a daɗe ba da yin fa irin wannan fa. Wani shi ma fa ya fita, aka zo aka kashe matansa aka ƙone su. Shi sa nake gaya muku maganar tarbiyyar nan tana da muhimmanci. Kuma fa ba wani ne daga nesa ba ya zo, waɗannan 'ya'yan da muka haifa, bun ba su tarbiyya ta addini ba, bun ba su ilimi na zamani ba, ba a ba su ilimi na addini ba, suka koma shaye-shaye da rashin sana'a da kallon fina-finan ta'addanci. Shi ya haifar musu da wannan abin, ko mai aka sa su za su yi. Ko mai aka sa su za su yi. Wani ya kashe uwarsa, wani ya kashe ubansa, wani ya kashe matarsa. To yanzu abin gashi abin ya yi munin da ya yi munin da ma za ka fita gida ba ka da tabbas ka zo ka tarar da iyalanka da rai. Wannan abu duk wanda ya ji wannan yana da imani, to abin zai daki zuciyarsa. Musamman sai ka fassara shi a kanka, ina ma a ce ya faru a kanka. A ce kai ne mijin wannan matar. Kai ne uban waɗannan 'ya'yan. Kai ne kakan waɗannan yaran. Ke ce kakar waɗannan yaran. Labari izo miki. Wani ɗan ta'adda ya shiga gida ya kashe miki jikoki. Wani ɗan ta'adda ya shiga gida ya kashe maka jikoki. Kai ne ka dawo gida ka tarar da gawawwaki guda 7 a shimfiɗe. Wannan wani irin abu za ka suranta wa kanka mutum zai ji a ransa. Kun ga yadda rai ya zama. Kun ga yadda rayuwa ta zama. Kun ji irin baƙaƙen labaran da muke samu, masu tada hankali, masu dugunzuma hankali, masu kada zuciya. Muna roƙon Allah ta'ala ya tona ma 'yan ta'addan nan asiri a kama su gaba ɗaya. Allah ya ba wa jami'an tsaro da iko da dama su kama waɗannan 'yan ta'adda gaba ɗaya. Idan jami'an tsaro Allah ya ba su sa'a suka kama 'yan ta'addan nan gaba ɗaya, to sun yi babban aikinsu. In suka gama bincike kaf za su tura ma kotu, to kun ga abu ya koma hannun alƙali.
Allah ba wa alƙalin dama ya yi bincike na gaskiya, ya yi hukunci na adalci. Idan alƙali ya gamsu da duk hujjojin da aka bashi, ya tabbatar waɗannan da aka kamo ɗin su suka yi kisan nan, ya yanke musu hukuncin kisa, to Allah ya bawa yanzu kuma abu ya koma hannun gwamna. Domin bayan an yanke hukuncin kisa, ba kuma za a zartar da hukuncin nan ba sai an kai ma gwamna ya sa hannu. Ko ba haka ake ba? Na wanda suka san abin ne. Sai ya sa hannu, to wannan sa hannun ne mafi yawa gwamnoninmu ba sa yi. Shi sa kaga ga masu kisan mutane nan tili a kurkuku. 'Yan sanda sun yi aikinsu, alƙalai sun yi aikinsu, alhaki ya koma kan gwamnoni. Duk wanda aka tabbatar ya kashe mutane, ya yi ta'addanci, ya zubar da jini da gangan, aka kama shi, aka yi bincike na gaskiya, aka yi hukunci na adalci, aka tabbatar masa da laifi, duk gwamnan da bai sa hannu an kashe shi ba, ranar alkiyama alhakin wanda aka kashe yana wuyansa. Duk jinkirin da zai na minti ɗaya bai sa hannu an kashe waɗanda suka kashe mutane ba, wallahi alhakin shi Allah zai kama ranar alkiyama, domin shi kaɗai ya rage azartar da hukuncin. To ba a yi. Za ka je ka tare da NCC condemn ga su nan tili, waɗanda kuma na gaskiya ne, ba wai sharri aka yi musu ba, ba kage aka yi musu ba, ba laƙa musu aka yi ba, sun yi sun yadda sun yi,